ni ce Aisha wadda Anas Magu Fonsto ya zalunta, amma ba ni ya zalunta da ni ma ya zalunce ni direct tsakanina da shi, den kuma suka biyo ta kaina suka ɗibi kuɗin matar sarki da shi da yan fuwan. Daga ƙarshe zan yi magana in short, sannan na so yin bidiyo kenan har sai Allah ya yi min sakayya a cikin wannan lamari. Dama hanya nake nema, Allah ya jiho min. Na bi tanin 'yan sanda sun cinye min kuɗi, na bi ta gidan rediyo nan ma ban samu biyan bukata ba, saboda ni ban sani ba ko zuwa yake ba su wani abu suke abu na atlas ma sai da ya blokin dina da na kai wa 'yan sanda magana suka je suka gaya masa. Anas Magu ni ce wadda ya biyo ta kaina magana da dadi Lola yake yi ya ibi kuɗin matar sarki. Wannan magana wallahi sun matallahi an yi ta kuma da shaidu komai da komai. Yanzu haka akwai kes ɗin a Stacy ID an neme shi a rasa tuntuni, kuma ni da na so ta da zancen ba ni da ƙarfin yadda za a yi a kama min shi. In na ba da kuɗi sai a je a cinye min kuɗi, sai a je a gaya masa, sai ya ninka musu kuɗin, haka ya dinga yi. To yanzu dai a takaice dai maganar matar sarki tabbas an yi ta, ba sharri aka yi masa ba, babu sharri babu kage. Kuma idan ya musa ya ce ƙarya ne, ni ya san inda nake, gidan mu kofar Nasarawa Mubi, sannan duk Kano ba ina da jama'a da yawa, duk an sani na yi aiki a banki, yanzu ina aiki a civil servant, ina aiki da federal government. So duk kowa ya sani, ya san an yi wannan abun.